Shugaba Donald Trump ya isa kasar China, sai dai duniya na sanya ido ta ga abin da zai biyo baya. Rahotanni sun tabbatar da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sauka a babban birnin Beijing, inda zai gana da shugaba Xi Jinping. An ga ɗalibai na tarbarsa yayin da Fadar White House ta saki faifan bidiyon saukarsa. Wannan ziyarar na zuwa ne yayin da rikicin kasuwanci, fasaha, Taiwan da kuma karfin soja ke ƙara tsananta tsakanin ƙasashen guda biyu. Masana siyasa da kuma tattalin arziki na ganin cewa wannan ziyarar ta shugaba Donald Trump za ta canza yanayin dangantakar da ke tsakanin China da kuma Amurka, musamman a ɓangaren tattalin arziki da kuma tasirin duniya. Sai dai babbar tambaya a nan ita ce, shin shugaban Amurka Donald Trump da kuma shugaba Xi Jinping za su rage tsamin dangantaka ne tsakanin China da Amurka, ko kuwa yanayin dangantakar zai ɗauki sabon salo, ko kuwa dai wannan sabuwar gasa ce tsakanin manyan ƙasashen guda biyu? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, sannan ku danna like, follow da kuma share. Idan kuma a YouTube kuke kallon mu, ku danna alamar subscribe. Mun gode da zuwa ABZ Hausa TV.